بسم الله. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد ما سسورا متكلم أو أن ننتشى دنيا المسلمين TV na gabatar mana da gaisuwar musulunci maza da mata yara da manya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwar musulunci muna fara jaddada godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci mai albarka wadda muke gabatar da nasiha ilmantarwa ga 'yan uwa musulmi a ko'ina suke cikin faɗin duniya dangane da abin da ya shafi addinin musulunci. A farkon gabatarwa mun jawo hankalin yan uwa akan imani da kuma abin da ya shafi abin da zai bayyana ga wanda ya imani. Muka ɗauko misali akan sallah, muka kafa hujja da hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda ya bayyana mana matsayin sallah a cikin musulunci, wanda kuma musulmi aka ganshi yana sallah to ya tabbatar da abin da ke cikin zuciyar shi yadda ya sa ya fito yana sallah. A wannan karo za mu yi amfani da wannan dama mu sake jawo hankalin yan uwa musulmi har yanzu dai akan batun sallah din saboda muhimmancinta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar wa musulmi cewa duk wanda ya kiyaye sallah akan lokaci bai tozarta ta ba to yana da wani alƙawari da Allah ya daukar masa wanda zai rayuwa cikin kyakkyawar yanayi a cikin duniya kuma zai kyakkyawan ƙarshe saboda abin da sallan take yi da wanda ya yi ta musamman da imani. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da imani ingantacce. Bayan haka yan uwa musulmi, sallah a matsayinta na ginshikin musulunci tare da sanin muhimmancinta, idan mutum ya yi ta bisa sharuɗa da ƙa'idoji wanda za mu zo mu bayani akan sharuɗanta nan gaba, ko ba a wannan shiri ba ko a wannan gamuwa ba, lallai tana kankare ma musulmi kurakurai da zunubai da ya ɗauka, kamar yadda hadisin Abu Huraira Allah shi kara masa yadda wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin nan ya tabbatar da cewa kamar haka: salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna ijtanabatul kaba'ir. Wato salloli biyar da juma'a zuwa wata juma'a da ramadan zuwa wata ramadan din masu kankare zunubai ne da ke tsakaninsu idan musulmi ya nisanci manya-manyan laifuka. Wannan yana nuna cewa duk lokacin da musulmi ya sallah ta asubahi a kan lokaci kuma cikin jam'i, alhamdulillah, bisa doron wannan hadisin yana nuna cewa zunuban da ya ɗauka wannan sallan asubahin tana kankare mishi ita har zuwa lokacin da zai salla ta azhar. Idan kuma ya salla azhar, ita kuma sallar azhar za ta kankare masa zunubinsa tun daga lokacin da ya yi da ita har zuwa lokacin da zai tsaye da sallar la'asar. Ita ma sallar la'asar tana kankare masa zunubin da ya aikata har zuwa sallar magariba. Da ya ida da sallar magariba, ita ma za ta kankare masa zunubinsa har zuwa lokacin da ya sallar isha. Lokacin da ya sallar isha za ta yi ta kankare masa zunubinsa har zuwa lokacin kuma da zai sake mata sallar asubahi. To kaga wannan ba karamin alkhairi bane a rayuwar musulmi. A ce ga aikin da kake a matsayinka na musulmi mai imani kuma ga irin sakamakon da kake samu, yanzu ta fuskan kankare zunubi ne muka ji wannan hadisi. To kalli kuma ɗaya ɓangaren na abin da ya shafi wato lada wanda mutum zai samu, wanda kaga yana nuna ladan yana nan
domin gashi har ta karɓi ta kankare mishi zunubi, ladan yin ta kuma na nan, musamman ma mutum ya yi ta a cikin jami'i, daraja ba lada ba, daraja 27, gashi kuma ta kankare mishi zunubinsa. Abu na biyu cikin wannan hadisi, kamar yadda malamai suke bayani, juma'a kuma za ta kama kankare zunuban da ke tsakaninta da wancan juma'a. A wata ruwaya annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa musulmi cewa wa ziyadati salasata ayyam, har da ƙarin kwanaki 3, domin a mako ana yin juma'a sau ɗaya ne kamar yadda kowane musulmi ya sani. To har da ƙarin kwanaki 3 bayan an cika sharuɗanta, kamar yadda muka ambata za mu yi bayanin sharuɗa na karɓar sallah ta zama ta yi. To an samu sharuɗan sun cika na salloli guda 5 din tare da juma'a. Sannan kuma wani abin sha'awa da sake jin daɗi shine gashi annabi sallallahu alaihi wasallam sai gwama da azumin watan Ramadan. Yace azumin watan Ramadan masu kankare zunubai ne. Kenan azhar da la'asar da magriba da isha idan har sun kankare akwai waɗansu tuba-tubai manya, juma'a za ta zo ta babbako su, ta kankaro su. Idan har juma'a bata kankare ta babbako wayannan manyan zunuban ba, to Ramadan in ta zo kuma za ta kankare, har sai a waye gari mutum ya fito tsaf ba shi da zunubi sai tarin lada. Wannan addini ba wani addini da yake mabiyansa irin wannan sai musulunci. Wannan muke jawo hankalin musulmi da ya kula da addini sosai, domin addini bai zama addini sai wanda yake kyakkyawar riko da shi. Yana cikin kyakkyawar riko da addini a sa musulmi yana sallah, duk tsiyan musulmi astaghfirullah in yana sallah to ba karamin alkhairi bane. Kun gani babban abin da zai sa musulmi fa kula da sallah wannan hadisi. Sannan ku duba gani duk lokacin da aka ce Allah ya karɓi rayuwar musulmi fa ya faɗi ya mutu, aka yi masa wanka, aka yi masa likafani, aka ɗauko shi a makara, ana zuwa da shi za a ce liman ya mashi sallah. To idan bai yi sallah ba shi a rayuwar shi, yaushe sallar liman za ta amfane shi? Yaushe sallar mutan unguwansu ko mutan garinsu zai amfane shi? Sai ga musulmi sun taru da yawa, jikinsu ya sanyi, suna yin sallah ga mamacinsu, amma ayya cikin sirri ubangiji ya san ba yana sallah ba, domin akwai masu sallan da Allah ce ba sa yi. Saboda haka dole musulmi ya kula da sallah, saboda irin wannan sakamako da bishara wanda yake sa musulmi ya samu ainihin daraja. A baya can wajen yin sallan da musulmi har da limamu za su yi magawan dan uwansu musulmi, ba zai amfane shi ba in baya yi da kanshi, saboda nasun Qur'ani cikin suratul Najm. Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya tabbatar cikin Qur'ani a wannan sura, yace wa Allah laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Mutum ba abin da zai samu ji Allah sai abin da ya aikata da kanshi, kuma aikin na nashi da ya sannu zai ganshi, kuma za a saka mishi mafi cikan sakamako. Saboda haka dole musulmi ya kula da sallah, yayi yadda ya kamata, domin ya sa rai ko Allah ta'ala zai karba masa. Allah madaukakin sarki ya karba mana sallolinmu da sauran ayyukanmu, ya sanya mana cikin mizanin kyawun ayyukanmu. A nan zan dakata saboda ainihin kurewar lokaci, sai lokaci na gaba insha Allah za mu ji ci gaba dangane da abin da ya shafi kira da kuma ilmantarwa game da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.